Allah MLT 227 NIGE Artadavi. Allahu akbar Allahu akbar Allah ka bar mai ƙarfi, Allah ka bar mai gaskiya, Allah ka tsara mai gaskiya. Iran ta hasa kwai jama'a. Wallahi Iran ta hasa kwai. In Allah ya yarda daga bana kowa zai samu, kowace ƙasa za ta samu sauki insha Allah. Billahi la ilaha illa huwa Iran ta hiddo sunanta. Iran ta hiddo sunanta jama'a. Wai Abraham Lincoln wai gabaki dai shi ma an bige shi yayi ƙasa. Har soji 4,000. Har soji 4,000 sojin Amerika. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kai Allah mun gode ma. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wato ƴan uwa musulmi tabbas addu'a tana shiga. Wallahi tabbas addu'a tana shiga ƙasar Iran. Allah ya shiga cikin al'amarin. Na rantsi da Allah. Inna lillahi. Yanzu a takaice kenan jirgin yaƙi kariya banda wannan shi Abraham Lincoln ɗinkin gaba ki ɗaya jirgi 5 kenan manya kariya wannan masu dakon makamai da sozawa da jirage da komi guda 5 yanzu aka nutsa cikin ruwa sa'an nan yanzu sumaran kuma yanzu ana kuma tanadin sumaran sa'an nan kuma ita kanta Amurka ana shirin adiba a ga ina ne ya kamata a tona mata asiri kuma a cikin gida masha Allah Allah mun gode ma Allah mun gode ma Allah mun gode ma Allah mun gode ma masha Allah wannan azumi wallahi ko wuya shi ba ni billahi la ilaha illa huwa bun ma sai ina azumi ba Allahu akbar Allah mun gode Allah mun gode Allah mun gode jinjina ga kasar Iran jinjina ga kasar Iran